Turƙa shi, wani ɗan Fulani ya yi wa shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Chani gargaɗi a kan yadda ake kashe musu dabbobi da kuma raƙuma. Masu sauraro idan kuna bibiye da mu za ku ji irin wannan batu na Fulani da za mu sa muku a yanzu. Masu sauraro kada ku manta da wannan tasha tamu. Idan ya kasance yau ne shigowarka wannan tasha tamu ta farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun dukkan wasu rahotanni da suke faɗin jamhuriyar Nijar. Inda nika so Allah ya kai can ga kunnen sojojin nan. Idan mun ka zanna duka terrorist ba za ta yi kyawu ba. Duka Fulani Nijar idan mun ka zanna terrorist ba za ta yi daɗi ba, ba za ku yi muna ba. Don haka idan ana halbe muna shanu mu iya juya mu zan kowane iri. In ana kashe muna dabbobi muna iya kowane kala mu zama. Ba ma so haka, ba ma kamna, don Allah a bari. Muna fatan al'ummar Nijar kun saurari wanga bidiyon da kullum basira. Kun ji abin da suke gani a cikin bidiyon shi. Da cewa za su bijire su ɗau su zama su tada ta'addanci a cikin Nijar. Dama kuma ai suna cikin ta'addanci kuma suna da kan yin shi. Yau wanga bidiyon da suka kawo hujja shi ne cewa saniyar da aka halba ta zuci ni ke nuna musu ta zuci wata hujja gare su. Wata hujja gare su idan su ba mu hujja da ke nuna saniyar su ce. Sannan kira na gaba da zamani za su makiyaya ke zuwa ta da garuruwan mutane ko kuma su iske mun yi noma su saka waɗannan bisashen cikin wannan noman da mun kai. Daga yau ya kamata mu tashi da kwana tunda mun gane cewa mutane ne mutanen banza, mutane ne waɗanda ta'addanci cikin jinin su yake, mutane ne waɗanda ba su biyar gaskiya, ba su biyar ka'ida. Duk kasar da suke sai sun tada rikici da hargitsi wannan kasar. Yau kowa ya sani, kowa ya gani zaluncin da suke yi kara. Kiran da muke yi ga gwamnatin Nijar na cewa duk inda kuka ga waɗanda makiyayan sun shigo ƙasar Nijar, in dai kun tabbatar da ba ɗan Nijar ba ne, kuma yi da su ƙasar da suka fito. Daga yau duk wani makiyayi wanda ya kasance ba ɗan Nijar ba ne ya ƙare shigowa Nijar ya kiwo. Dama gwamnati ya sa doka cewa in za ka shigo Nijar dole sai an baka takarda izinin wanda za shigo Nijar, takarda wanda za ta baka izinin an baka damar ka shiga ƙasar. Kenan ɗan ƙauyuka ku zuba ido duk inda kuka ga waɗannan makiyayan sun shigo a cikin Nijar, in kun tabbatar da Allah kowa na so ke ba yan Nijar ba ne, ku je ku kai rahoto hannun iko kuma ku tashi tsaye ku mai da ido da kun gan sun Allah ko ƙasa in dai ba yan ƙasar ba ne a tabbatar da cewa an kore sun kuma inda suka fito. Tunda mun gane rashin mutuncin nasu yayi yawa, daga yau a sa wannan dokar duk makiyayi in dai ba dan Nijar bane ya shigo Nijar kiwo za a mai da shi da fito. Kenan a bar ɗan ƙasar wa mu yanda ake gane juna, in suka yi mana banna mun san garin su, mun san su waye suka yi mana wannan bannar, za mu je mu takamma mutum a kashi a yi hukunta shi. Kenan daga yau gwamnati in kun kasa doka ku rinka bibiya, an sa dokar cewa ba a ba da dama ba a Nijar ba ko ya shigo cikin ƙasa. Kenan wannan dokar ta shafi kowa har da waɗannan makiyayan. Har da waɗannan makiyayan in dai ba su da takardar izinin shigowa Nijar sun ka shigo Nijar, iko ku kama su ku hukunta su. Ku kama su ku hukunta su. Tunda mun gani yanzu abun nasu ya fara wuce guna da iri. Yan Nijar ya na mana wanga bidon har ya kai ga mahukunta a san halin da ake ciki a cikin ƙasa. Kiran da za mu yi ma manoman Nijar, kiran da za mu yi ma 'yan ƙauyen Nijar wanda ta'addanci shi addaba, ku buɗe idanunku. Waɗannan makiyayan duk inda suka je suka saka bisashen ku cikin gonarku, ku tabbatar da bisashen nan sun yi ɓanna kun rama akan waɗannan bisashen kun kashe su. Ko kuma uwa uba in sun je su da kansu suka je suka kashe ɗan garin ko suka kashe suka tada garin ko suka yi muku abu, ku tabbatar da waɗannan mutanen kuma kun rama ɓannan da suka yi ko wace iri ce. Tunda mun gane mutane ne marasa mutunci, mutane ne marasa imani. Ta yaya ne za a yi a haɗa ran saniya da ran al'umma da ake kashewa? Saniya wadda ta kasance dabba ce, ba ta da hankali, ba ta magana, ba ta komai. Ran saniya su haɗa da ran mutum. Sannan ne za ku gane renin wa waɗannan mutanen ya yi yawa. Sannan ne za ku gane waɗannan mutanen in dai su mahaukata ne sai mun nuna mutu mun yi su hauka. Muddin sun ka iske ku da garin sun ka kashe mutu da kashe mutu su ma ku rama abin da suka yi muku. Muddin sun ka